الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، وما سكلم لسورة رمى أن اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتكين ودنان قوانكي ومانشي ودنان وتني وانا الأمة تامو تناغنن أسأبو بوا ما سو tayar da hankali matuƙa da gaske, musamman dai a wannan ƙasa tamu wanda muke rayuwa a cikinta. A wasu sassa da yawa daga cikin wannan ƙasa, a kullum ka tashi za ka ji labarin kashe-kashe, an kashe mutane 30, 40, 50, 80 fiye da haka, an kwashe dukiyoyi, an ƙona gidaddaji, an ƙona shaguna da kayan abinci da motoci da sauran dukiya. Babu shakka wannan kaɗan ne daga cikin alamomin tashin alkiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa alkiyama ba za ta tashi ba hatta yuqbad al-ilm ko hatta yurfa al-ilm wa yakthura al-jahl wa takthura al-zalazil wa yakthura al-qatl wal-harj. Qalu wa ma al-harj ya Rasulullah? Qala al-qatl al-qatl. Nabi ya ce alkiyama za ta tashi ba har sai an ɗauke ilimi, jahilci ya yawaita a bayan ƙasa, sannan kuma zilzali wato girgizar ƙasa ta yawaita, sannan kuma kashe-kashe, tashe-tashen hankula sun yi yawa. Nabi ya amfani da kalmar al-harj. Sahabbai suka ce menene al-harj ya Rasulullah? Nabi ya ce al-qatl al-qatl, kashe-kashe. A wata riwaya daga cikin Musnad Imam Ahmad, ingantacciyar sanadi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alkiyama za ta tafi ba har sai kashe-kashe yayi yawa, bayan dauke ilimi jahilci ya fantsama yayi yawa. Fa yaqtulu ar-rajulu akhahu wa yaqtulu jarahu wa yaqtulu ammahu wa yaqtulu ibn ammihi, har sai an kai mutum ya kashe dan uwansa, ya kashe makocinsa, ya kashe baffansa, ya kashe dan baffansa, ya kashe. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, kenan hankulanmu sun tafi, yaya za mu zo muna irin wannan, muna kashe-kashe mutane ne suka kashe junansu, suka kashe danginsu, yan uwansu, hankulanmu sun tafi? Annabi ya ce kwarai kuwa hankula sun tafi. A lokacin ne mutum zai ji yana shi wani abu ne, alhalin ba komai ba ne. Ya hasabu ar-rajulu annahu ala shay wa laysa ala shay, tun yana shi wani abu ne, alhalin ba komai ba ne. Idan muka kula cewa wannan yanayi da ake ciki yanzu kusan tabbaci ne na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faru, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ba za ta tafi ba har sai kashe-kashe ya yi yawa. فلا يدر القاتل فيما قتل ولا المقتول فيما قتل. wanda yake kisan har a waye gari wani ma kisan yake bai san me yasa yake yi ba, a waye gari wanda aka kashe bai san me yayi aka kashe shi ba. To a yanayin da muke ciki gaskiya abin akwai tashin hankali, kashe-kashe ne da zubar da jini wanda musulmi a tsakaninsu suke yi. Kakkace ko wani abu ne na rikicin addini ko rikicin kabilanci, a'a, watakila kabila ɗaya ce ma. Abubuwan da yanzu suke faruwa abin nan arewa maso gabas, gabacin ƙasar nan da nan arewa, abin nan maso yamma, Katsina, Zamfara, Sokoto da jihar Niger, abubuwan da suke faruwa a Maiduguri, Borno, da Yobe, da Adamawa, da Taraba, za ka samu ƙabilu ne waɗanda suke ɗaya, za ka samu cewa addininsu ma wata ɗaya ne, kowa yana cewa ya imani da Allah, ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ana ta kashe juna. Wannan abu ne wanda yake haɗarin gaske. Ran ɗan adam yana da haɗari ƙwarai da gaske, yana da girma ƙwarai da gaske a gurin Allah, yana da girma ƙwarai da gaske a gurin Allah.
da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran dan adam yafi girma a gurin Allah fiye da Ka'aba. Ka'aba wannan da muke ganin girmanta, to ran nan mu'mini yafi daraja a gurin Allah fiye da Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatli nafsin mu'mina. Rasa duniyar gaba daya, tarkata gaba daya, wato ninke duniyar gaba daya yafi sauki a gurin Allah akan kashe mu'mini guda daya. Wannan yanayi da nake ciki yanayi ne mai tayar da hankali kwarai da gaske. Mutane uzzal wanda ba su da makami a hannunsu suna cikin zama na kwanciyar hankali, suna hada-hadarsu, suna kasuwancinsu, suna wasanninsu, suna bukukuwansu, a je a hafar musu, a yi ta harbe su, a yi ta kashe su. Abu shakka al'ummar da take da hankali ba za ta yi wannan ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sahabbansa ce aina zahabat uquluna, ina hankalinmu suka tafi, babu da hankali idan har za mu yi irin wannan. Al'umma mai hankali ba za ta yi wannan ba. Dabbobi a junansu jinsi ɗaya ba sa kashe junansu, duk yawan garken zakuna duk faɗan su a junansu zaman lafiya suke, huraye a junansu zaman lafiya suke, ba sa bin junansu suna kashewa suna cinye junansu. Duk faɗan dabba ɗaya da take abin a junansu suna. Amma ɗan adam ya zama a junansu da jinsinsa ɗan adam yana kashe shi saboda wani abu da zai karɓa a hannunsa. Akan 10,000 sai a kashe rai, akan waya sai a kashe rai. Abu shakka wannan wani abu ne wanda yana da tashin hankali kwarai da gaske. Shugabanni dole su fahimci cewa haƙƙin al'umma yana wuyansu. Kada wani shugaba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi shugabanci tun daga ƙololuwa har zuwa ƙasa ya zaci cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da mace-mace da tashin hankula a ranar gobe kiyama zai zo ya wuce salin alin a gaban Allah ba a tambaye shi ba. Duk wani wanda ya yi zaton haka to ya cutar da kansa, ya ruɗi kansa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa kowa na shugabanci sai an tambaye shi a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kowa kuma sai ya an tambaye shi abin da aka ba shi kiwonsa. Saboda shugaba, shugaban ƙasa ko shugaban jiha ko shugaban ƙaramar hukuma ko wani shugaba akan wata hukuma da take gudanar da aikinta na bada tsaro ga al'umma, wallahi sai Allah ya tambaye shi game da rayukan da ake kashewa. Kada ya zaci cewa shi ba ruwansa ko shi ba za a tambaye shi ba. Allah zai tambaye shi me yayi na ya ga cewa ya ceci rayukan al'umma. Duk wani zurai da aka kashe sai ya zo ya tsaya gaban Allah sun yi shari'a tare da shi. Me yasa magabata suka rika gujewa shugabanci? Tsoron wannan abu ne. Sayyidina Umar ya kasa bacci saboda yana tunanin kada wata dabba ta rasa abincinta a can yankin Iraki inda musulunci ya je. Kada wata dabba ta rasa hanyar da za ta bi. Dabba baya tunanin ɗan adam. Kullin tunaninsa ya mutanensa suka kwana ya suka tashi saboda ya kubuta a gaban Allah. Mutumin da aka yi wa albishir da aljanna, mutumin da baya da wato tantama amma a cikin tsoro yake. Sayyidina Umar Allah ya masa albishir, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa albishir da aljanna. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari da sai da yawa da suka zo suke nuna Annabi har gidansa aljanna an nuna masa, har matar Sayyidina Umar Annabi aljanna. Yace Annabi yace ban shiga ba saboda abin da na tuna kishinka. Annabi Sayyidina Umar yace kai zan yi wa kishi ya Rasulullah. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya zo shigowa ya nemi izini, Annabi yace idan lahu bashiru fil janna, yana cikin sahihai. Cikin hada Sayyidina Umar yazo yace zai shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari yace Umar ne yake neman izini, yace idan lahu bashiru bil janna, yace ya shigo kuma kai masa albishir da aljanna. Hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi takalma yace ka tafi duk wanda ka fara haduwa da shi
ya masa albishir da aljanna. Farkon wanda ya fara haduwa da shi sayyidina Umar, yace gashi annabi ya ce duk wanda na hadu da shi yashhadu an la ilaha illallah mustaqinan biha ubashiru bil janna. Ashi sai yawa wanda suka tabbatar da cewa sayyidina Umar dan aljanna ne, wannan bai sa shi ya duka fargaba da faduwar gaba ba akan halin da al'umma su take ciki. To ina ga mu da kewaye muke da laifuffuka da zanubai, kuma mun zo mun rungumi mulki, abubuwa irin waɗannan suna faruwa a cikin mulkin mutum, amma hankalinsa baya dugun zuwa, baya tashi. Allah sai ya tambayi dukkan wani mai mulki da a zamaninsa a ƙarƙashin mulkinsa aka gudanar da irin waɗannan abubuwa, ko ake gudanar da irin waɗannan abubuwa, rayuwar nawa take, duk tsawon ran da mutum zai yi ta rana za a ce babu shi, da zara an ce babu shi kuma babu dawowa baya. Lokacin da mutum zai je lahira ya rika jin ina ma ada da shi baya, ina ma ada da mu baya, rabbi rji'un la'alli a'malu salihan fima tarakta kalla. A lokacin da babu maganar dawowa baya, an tafi an tafi, ba wanda ka ji ya mutu ya dawo, saboda haka duk abin da kai anan shi zaka je ka tarar. Muna ji muna gani ga abin da yake faruwa. Yayin da wannan annoba tun kafin ma ta kunno kan kai cikin ƙasar nan, da aka ji billatta ƙasashen duniya, gwamnatocinmu suka shiga tanade-tanaden yadda za ta rita, aka kafa kwamiti, aka ware kuɗaɗe, gwamnatin tarayya, gwamnatocin jiha, duk aka yi wannan har lokacin da aka fara cewa an gane billatta, aka fito da kuɗaɗe da mutane ana biyan su yadda za su tunkari wannan annoba. Tun daga fara annoban nan zuwa yanzu, mutum 300 da wani abu ake cewa ta kashe, amma a cikin sati ɗaya in ka lissafa mutanen da aka kashe a yankin ƙasar sun doshi wannan a sati ɗaya, banda waɗanda aka kashe a baya. So idan har ya kasance wani abu wanda haɗarinsa bai kai wancan ba, an yi masa irin wannan tashin, an kafa kwamitoci, an ware kuɗaɗe, an mobilizing ɗin mutane, an yi saboda a kare ta, ga wata kuma babbar annoba ce ita an daɗe a cikinta. Babu shakka dole ne hukumomi su tashi su yi iyayensu, su yi iya ƙoƙarinsu, idan suna yi su ƙara, abinda kuma ba sa yi lalle su yi shi don a tunkari irin wannan abubuwa da suke faruwa. Amma a bar abubuwa su ci gaba da tafiya a haka, babu shakka sai Allah ya tambayi dukkan wani wanda yake da haƙƙin ya wani abu bai yi ba. Masu mulki su ne a kan ala ra'asil qa'ima, su ne a top of the list, su ne su za a fara tambaya me suka yi. Ka duba yadda akan harkar almajirinci yadda gwamnoni suka yi taro saboda yana su shukan matsalar almajiri da barace-barace, kuma dandanan aka shiga implementing ɗin abinda aka tattauna a kansa. Amma wani irin damuwa ce suka nuna game da wannan kashe-kashe da ake a jihohin Arewa? Sannan in sun nuna ko sun yi taro, wani irin aiki suka yi? Kowa an bashi da jiharsa ya je ya yi abinda zai iya yi, wani ya yi, wani ya ƙi. Saboda wannan mas'uliya ce, kuma aikin masu faɗa kuma su nasiha su faɗa, su tunatar da mutane Allah, su tunatar da su tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wa ta'ala da ranar gobe kiyama da haƙoƙin al'umma da yake kansu. Wanda duk ya san ba zai iya ba, to ya gabatar da takaddarsa ta barin aiki, ya ce wannan mas'uliya ce ba zai iya ɗauka ba. Muna ji magabatanmu ana binsu a guji, suna ɓuya saboda ba su alƙalanci, suna tsoron kada su je su yi wani abin da ba daidai ba. Allah ya tsare su, ya tambaye su, wani ya ɓoye shekara guda Ibn Wahab, shekara guda yana ɓoye Abdullahi Ibn Wahab, yana ɓuya a gidan Harmalat Tujibi, shekara guda yana ɓoye saboda ana neman shi a bashi alƙalanci, ana neman shi a bashi alƙalanci. Lokacin da aka nemi Abu Hanifa a bashi alkali, ya ce ban cancanta ba,
Khalifa a lokacin ce ƙarya kake, ce to idan har ƙarya nake ni maƙaryaci ne, maƙaryaci bai zama, bai zama wanda ya cancanci ka bashi alƙalanci ba, indai har na zama maƙaryaci to bai kamata ka bani ba. In kuma gaskiya nake faɗa to ya kamata ka ɗauki magana ta. Saboda haka ya dace ko ya wajaba akan shugabanninmu su tashi su fuskanci wannan matsala, su sani cewa babban matsala ce. In har babu kwanciyar hankali to babu abin da zai yi a duniya, babu abin da zai yi a rayuwa. Dole sai an samu kwanciyar hankali shi ne farko. Kasuwanci ba zai yi ba, addini ba zai yi ba, walwala ba ta samu ba, babu wani abin da za ka iya tabbatarwa matuƙar dai babu kwanciyar hankali. Idan har za mu ga in lokacin zaɓe ya yi, ana iya kai akwati waɗannan gurare a tsare akwati har a yi zaɓe lafiya, to don menene ba za a iya tabbatar da zaman lafiya a guraren ba in ya zanto ba lokacin zaɓe ba, sai lokacin zaɓe. Saboda haka akwai mas'uliya ga babba, dole ne a tashi a yi wani abu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.